Exclusive from YNS.com.ng. Alamunka in ankare, matsaloli su warware, zunubanmu a kankare, kada account ya sankare, fanbase sai kara size, salai har a paradise, ya Allah ka sa in naje shopping kada a gana a kara price. Allah buɗa mu ma mu huta, amin summa summa, wurdi na kan da duma na dan Yusufin ruwa buta, okay, bara mu ku sadda, kulli yau mai miyati Allah, liƙila fi ƙurashin, aniyar kowa ta bishi, da talauci Allah kara mana jin daɗin ya kara buɗe hanyar kuɗaɗen mu ci gaba da gina gidajen Allah sa an zama president villa ya zama resident corruption babu wutan mu a bamu Abuwa today mai kuɗi na shallake babes bi ni kaman kare duk makiyan mu su haukace wani baya so ya ce dan zan sai GLK to Allah sa kar ya fito kafan golf din shi ta wargaje zama alhaji every year na fasa haji na dinga jama babes aji zama guru cikin aji mama ta samun albarka cikin haters in barka injin marsandi ya koka kamfanin dan kwata kudi in narka Allah ba mu gongoje mu kashe kudi mu bararraje mu ci mu koshi mu babbaje duk sati kasan waje arewa ta mu ce ya Allah ka ban mace siriri ya fara yar boko ko da yar kasu ce Allah ban biliyan uku duk abu in raba muku in aure mata uku makiyanmu a kurkuku sho zai rikirkice makiyanmu su birkice su taka totir in mota su sha ko birki ce Allah ka bani arziki mai kuɗi na jajiki motoci na 100 in yi aure mu sha biki Allah zai kare mu corona zai kyale mu Allah sa kasu samu musu campaign su ci su share mu Exclusive from YNS.com.ng.